Mutanen ƙasar Pakistan sun fito sun yi tururuwa domin yin zanga-zanga dangane da irin abubuwan da waɗancan jahilan mutane da ke ƙasar Sweden suka gudanar a ƙofar wani masallaci, inda suka ƙona Alƙur'ani mai girma. Yanzu dai ka gyara zama domin jin cikakken rahoto. Waɗannan mutane da suka fito na Pakistan sun fito ne domin nuna Allah wadai da kuma rashin jin daɗin su kan yanayin da ya faru a cikin wancan ƙasa ta Sweden, domin kuwa abin ya kawo cece kuce dangane da irin abubuwan da suka faru, musamman musulmin faɗin duniya a irin halin da ake ciki a halin yanzu. Domin kuwa duk wasu ƙasashe da musulmai ke tunƙaho cewa su musulmai ne sun fito sun yi Allah wadai da tofin alatsi ne kan irin abubuwan da yake faruwa a wancan ƙasa ta Sweden, inda kuma suke fitowa kafafen yada labarai da kuma gudanar da zanga-zanga a wasu sassan kasashen, inda suke nuna alhini da kuma rashin jin daɗin su dangane da abin da ya faru a cikin wancan ƙasa ta Sweden, yayin da suke ta shan tofin alatsi ne da kuma zage-zage da addu'o'i kala daban-daban a cikin yankunan ƙasa ta duniya baki ɗaya. Domin kuwa wannan ba sun yi domin ƙasar su bane kadai ko kuma mahukunta ƙasan, sun yi wa duniya ne baki daya, domin shi Alƙur'ani mai girma ba yana nufin iyaka Sweden ko kuma yankin Sweden ne ba, abin da ya shafi duniya ne baki daya. Don haka wannan abu ba zai tsaya iya wuri guda ba, domin kuwa hammu ma kasashen yanki muna ta yi musu tofin alatsi ne da addu'o'i na Allah wadai, domin kuwa ya shafi manyan bangarori da yawa, a inna mai girma Papa Roma wanda ya ce shi kansa baya goyon bayan ƙona Alƙur'ani mai girma, domin kuwa duk wasu abubuwa masu tsarki killace su ake yi, domin Alƙur'ani yana ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai da ake ji da su a duniya baki ɗaya, a cewan Papa Roma. Don haka duk wasu ƙabila da kuma mahukunta ko Kiristoci ko ƙabilar Yahudu suna da yaƙini cewa wannan abu da su gudanar a wancan yanki hakika sun gudanar da kuskure babba, a inda kuma ya janyo musu tashin hankalin da ba za su iya da shi ba, domin kuwa sun tabo Allah ne da kansa, domin kuwa Alƙur'ani nashi ne kuma shine yake kare shi. Don haka mu ma muna daga gefe guda muna ta masu da tofin alatsi ne, domin kuwa lallai ba za su haifar da ɗa mai ido ba a irin abubuwan da suka jangwalowa kansu. Don haka yanzu ƙasar Pakistan ta gudanar da wannan zanga-zanga ne domin nuna alhininta da kuma rashin jin daɗinta. Don haka wannan ba zai zama wani abin togaci ko kuma abin zo a gani ba, wannan wani izina ne da sauran kasashe, musamman ƙasa irin ta Najeriya, domin kuwa ita ma tana da tururuwan musulmai. Ya kamata ita kanta ta fito domin yin zanga-zanga don nuna alhininta da irin abubuwan da ya faru a cikin wancan ƙasa, domin kuwa ita kanta Najeriya ƙasa ne da musulmai suke nan dankam. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nahiyar Turai ke takama da shi, domin kuwa duk lokacin da a ce an taɓa wani ɓangare na musulunci, musulmai na yin ɗururuwa domin nuna irin nasu gaggawa ko kuma nuna irin nasu alhini da irin abubuwan da ya shafi musulunci. Wannan kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da za mu kawo muku dangane da abin da ya shafi wannan ƙasa ko kuma yanki na Sweden, domin kuwa sun ci gaba da karɓan tofin alatsi ne kenan ba ƙaƙƙautawa daga nan zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. Ku ci gaba da sauraron shafin Babban Masarauta. Idan zuwanka wannan shafi shine zuwan farko, yanzu ka dangwala mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shirye za su riske ka har a cikin wayanka.